Da farko gabatar mana da sunanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Umar Sanda Muhammad, da kowa ya fi sani da Alhaji Sanda. Tambayar farko, ka kasance da ɗaɗɗen ɗan majalisar anguwa wato assemblyman wanda ka fi kowa jimawa idan aka kwatanta waɗanda suke kai yanzu. Shin me yasa kai maka fito baka saya takara akan jam'iyyar NDC ba? Ka yi independent? To, gaskiya ka yi magana. Na daɗe kan kujeran assembly a ka duba cikin wayanda suke cikin a yau suke kan assembly duka, ni ne tsohon assemblyman da na fi kowa dadewa. Bayan haka kuma ka tambaya, ni mutumin NDC ne, me yasa ban tsaya kan primary da za su je ba, na zo kan independent, ko ba haka nan ba ne? Gaskiya in ka duba posters da na manna, za ka ga kaman cewa akwai tambarin NDC kan wani, kaga wani kuma akwai tambarin eagle na kan NDC na shi kadai na ajiye wurin. Farko na fito da zani kan NDC ne in saya, amma lamari ta zo, kaga yanzu ya zo ne ya zama koyaya kake, koyaya mutane ke son ka unguwa suke neman ka zo ka tsaya musu, in ba kana da kuɗi ba ka iya ka tsaya. sai da dadewa mutane ke bi na, ya kamata ka zo ka tsaya muna, kai muke son ka zo ka tsaya, saboda lamarin komi ya zama kuɗi, sai sa ban iya na saya ba. Ya kai wanga lokaci kuma ina gani kamar mutane suka fara kira na, sanda this is the time, ya kamata ka zo ka tsaya muna neman ka. Wayanda suke tsaya wannan duka ba cikin community mu suke ba, sai da muna neman kai ka zo ka tsaya muna, sai na amince kai zan zo tsaya musu. To kudi da aka ajiye ma na farko da zaka je ka dauki form ma, gaskiya yayi yawa, har miliyon kudin da miliyon kusan 50, 45, that is 45 million, 450 million. 450 million kuma ni ban ajiye ba. Magana gaskiyan kenan. Ban ajiye ba. Ban iya kuma jin kai birance in zo in biya. Ka gane? Mafarin yau ina ganin kamar tunda mutanen community na nema na, akwai wani mafita kuma. Akwai mafita. Tunda akwai mafita, na zo in saya independent, domin kaje in je na nemi wannan kudin ma na saya na biya. Wannan kudin da kanshi ba zai sa, shi zai sa in fito successful kamar an vote ne as delegates sun vote ne na zo ba, don delegates kuma su kuma an neglected for long time, sai sa kowa zai zo kuma suna neman ya kawo musu kudi sannan su ba shi vote, sai sa wannan kudi da za a je a bayar da duka ban ajiye ba. Sai sa in dai ina so in save community na, abin da ya kamata yi ne da shawaran yan community sanda sai muna independent. Ka gane? Mafarin zuwa in saya independent kenan, kaga yau na fito ina campaign zani kan independent candidates in je parliament, in je ma community na aiki. To kana ganin wato fitowanka bai zai kawo barazana ba ga jam'iyyar ku NDC, wanda yake kai an san ka sanannen dan NDC ne, kuma me zaka ce kan wannan magana? Ba zai kawo wani barazana ba, abinda zai kawo ne, ni ne zan win wanga election da za je, ni zan ci wanga election da ikon Allah, don community nan sun kira, ko community kowa ni ya sani, na yi musu aiki fiye da shekara 20 ina cikin community ga ina bautata ma community nan, ban gurgusa na je wani wuri na zama da shi na ba, cikin community nake yi musu aiki. Mafarin haka suke kira na kamar in zo tsaya, fitowa na kuma da dama su a na daidai ba yau kamata in zo ba, tun lokacin da suke expect na su ganni ina kai ba su, amma this is the time yi kokari in tsaya musu, shi yasa kan haka nake kuma. Kamar wasu manyan NDC, kamar misali matan Makanaza, misali chairman, ba za su ga kamar kawo musu butulci ba? Babu wani butulci wurin, domin ni da kai muna cin garin, kajima mun samu tattaunawa da dama da kai, kaga irin kokarin da nake ma community, aikin da nake ma community da fatin da kanshi, kaga abin da nake musu. Sai yasa ni ke feel kamar da this time ga a ce kamar a'a ba mu son kowa ya zo je muna, kar ku yi hakuri ku kawo san da kawai zo tsaya muna, don shi ya bautata wa party, ya bautata wa community,
for long time sai sa ku kawo shi kawai zo saya muna sai sa ni nake gani kamar ma an butuce mini ba su za su kamar ni na butuce musu ba. Kamar me da me kai wa mutanen Nima a don haka kake ganin ka cancanci domin ana batun track records ne kai ma me kai wasu abubuwa kai ababen da na yi dai in na ce zan fara faɗi kaɗan daga cikin mu faɗi manya-manya abubuwan da kai wanda ya shafi community faɗi ko da guda 5. kaga street light da kai kallo nan lokacin ma ba raba ni ba nan cikin wani unguwa ke ga cikin Nima West. Nima West tun yana kan 4 electoral areas nake rike da shi 4 electoral areas na duka na hannu na lokacin nan na make sure at that time nan na fix kowane pole na fix street light kai na make sure wannan time na fix street light kan kowane pole ka gane in ya mutu musake har aka zo aka raba electoral areas nan tun da aka raba electoral areas kuma ayyuka da dama da na yi kaga in gaje downside toilet in downside wani lokaci wannan toilet in downside na renovate shi from squatting toilets to water closet to water closet modern squatting toilets ka san yadda yake na tsugunawa da an ka shiga sai ka zo ka yi wanka sannan wadannan duka na renovate shi na ta su cikin komi lokacin nan duka ba wanda ake magana shi sheni in ana fitowa a salan down a shigo cikin Nima ma a zo a visit abin ga toilet ka gani batun gwamnatocinmu da ya babata akwai ka gani na make sure kamar na yi gota na construct gwamnatocinmu da dama cikin community nan lokacin ana road patching na make sure kamar road mu ya bata duka inda ake patching kana jin kawo road patches a zuwa patch road mu wannan lokacin nan yanzu ne da tsohon gwamnati ya zo ya bar irin wannan patching nan kaga road mu duka yanzu ya bata na ba wannan kadi ban ka zo ka duba kuma goreless na je na bar an zo an gina mu story building toilets wannan lokacin nan yana min kai shamun kana da labarin wannan abin nan mutanen community na amfani da shi bayan wannan kuma mutanen community kowane service mai ke damu su duka za su kira ni ne batun light off sun kira ni in transformer ne muke ni da kawo cikin community a zo a sa cikin mun kawo transformers ya kai 5 cikin gwangon community new transformers da na kawo na install cikin community ya kai 5 through ECG mun yi waɗannan duka shi sa akwai abin da dama da ni ce zan fara kidayawa ina gwadawa ba lokacin zai ba to karshe wani kira kake wa delegates don su za su je su zawai fiye delegate wani kira kake wa delegate ne magana nake ne ka san ni ba zan je delegate election ba ba ina kiran delegate dai abin da zan gaya musu in sun je sun yi right thing the right person da kanshi na nan shine Alhaji Umar Sanda da ya kamata a ce ni ma ina cikin da za su select na amma lamarin kuɗi shi ya zama muna wani shi yasa in je sun kare za su zo su yi national vote ne su zo su duka su ga musu vote mini su vote mini kamar yadda mutane suke expect su je su kawo ni ya su a vote mini to mun gode sosai kare ba ya kamata me zan yi ma community to me za ka yi ma community ka faɗi yes to muna jin ka ai na tambaye ka na ce me da me kai yanzu me za ka yi to shi very good abin da zan yi ma community in na zo kuma yanzu in an bani member of parliament kaga na make sure kaman ni na farko batun health ta wurin health na make sure kaman na samu yan community da suka je suka yi nursing school suna da dama da ba su samu aiki ba da wayanda suka samu aiki na hada su wuri daya mu kafa wani association na je in sai abin nan thermometer da ake auna blood pressure da shi da wanda ake duban sugar level da shi duka in sa su muna zuwa gida ana duban iyaye mu don da dama yau stroke na damu mutane kan mutum ya tashi ciwon kai na stroke ya kama shi da dama haka nan kuma bayan wannan kuma zan yi wani abu da ake kira mobile clinic wato ambulance ne da komai ke ciki kowane equipment na ciki na magunguna da doctor na ciki sai sa in an je gidajen an ga gidan nan an ga kaman a'a wannan da aka zo a auna tsohon ga ko tsohon ga tana da wani problem an kira wannan mobile clinic nan ya zo wurin nan ya ba su service a duba wannan matan a make sure ta samu lafiya in ba ta samu lafiya abin a rufenta to hospital ne in ba su je su yi wannan duka za mu yi shi ne kan free in dai na samu wannan ragama na biyu kuma batun education na make sure kamar muna da scholarship da wayanda za su tertiary da ba su yi yawa duka mun ba su wani scholarship da za su je suna support kansu da shi sa'an nan kuma batun health nan da nake cikin nan
kaga nima government hospital mun make sure kamar mun equip su da kyau sun kai abin ga hospital status don yanzu suna clinic ne ka gane magana na wadannan duka na cikin da za mu yi sa'an nan lamari da dama na nan kaga in ana nan cikin gari kaji kamar wai wani ya samu rasuwa nan an samu rasuwa mutum bai shirya ma rasuwan ba kisa da dama suka samu rasuwa wallahi suna shiga bashi wani ya je yi rance wani ya yi rance nan wani ya zo nan sai yasa da daman nan yanzu zan make sure kamar in ni na je parliament motar da ake bayarwa na 4x4 ni ba zan karbi wannan motar ba ka gane wannan motar ni ba zan karbi ba na make sure kamar ni in na je parliament wannan motar za ba na ce a convert shi to U-turn bus abin wannan kudin nan mu doki mu sai da shi U-turn bus wannan U-turn bus nan in mun samu rasuwa cikin community mu yi ta dokan wannan motocin nan muna kwashe wannan motar nan muna kwashe mutane da shi wannan U-turn bus ne na support mutane sannan kuma mun make sure kamar wannan U-turn bus nan in yayi free bai je wurin ba za shi wurin rasuwa bane muna da student cikin community nan mun ta dokan su in Accra kake zuwa school ne mun make sure kamar student da su join wannan zuwa abin ga school su ya je sun je free sannan yayi wani service kadan a rage fare nan ma mutane saboda samu kudin da zamu yi ta muna maintain wannan motar nan da shi sai yasa wadannan ababe duka na cikin ababen da in nazo zan yi first kuma second last nan kuma shine batun road mu na make sure kuma na push to the government don road mun ga duka ya bata ni ma highway ina ne duka ya bata akwai gotoci mu da suka bata na push to the government a make sure kaman an zo ayi muna road mu don John Muhammad ya zo nan ya muna assurance kaman ya zo ya gyara muna road mu amma ba samu da suke push ba sai san Allah ya sa kun kai ni parliament insha Allah na push wanda na babe duka make sure kaman komai yayi okay mun gode sosai mun gode sosai